subscribe sannan danna ƙararrawa domin sabbin bidiyoyin mu. Masu kallo barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan sabon course mai suna HTML da Hausa. To kai tsaye dai a cikin course na abin da zamu kawo muku shine zamu kawo muku HTML da CSS wanda zamu fara daga beginner mu je zuwa intermediate mu je har advanced da zamu koyi building website, irin website da kuke gani zamu yi building masu kyau insha Allah. Zamu koya daga farko, zamu yi nisa dai kukan abin da muke so da ku shine ku subscribe channel na, sannan ku yi like, sannan ku yi share don wasu masu amfana da wannan channel. To yanzu dai kai tsaye zamu fara HTML ne daga farko. To by default in ka shigo text editor naka, by default in ka shigo yana nan empty haka. To abinda zaka fara yi shine zaka yi doctype HTML, sorry, okay. So in ka bada HTML sai ka zo. To wannan shi doctype HTML din nan shine HTML tag kenan, shine wanda zamu dinga yin aiki da shi throughout this course daga farko zuwa ƙarshe don tafi daɗin aiki. Akwai other version, akwai kaman HTML ko akwai XHTML, amma su waɗannan gaskiya tsofaffi ne ba cika aiki da su yanzu ba. To zamu ji HTML haka kenan ba. To wannan HTML kenan ake nufi, amma hanya mai sauki shine idan dai da wannan abu kake aiki in kai HTML ka danna wannan shikenan zai haɗa ma opening and closing tag ɗin sai ka buɗe. To a cikin HTML muna da abu biyu, muna da head, aka danna wannan ka buɗe shi daban, sai ka zo kasan shi muna da body, har muka shi dalla ne za ku fi ganewa. Wannan a cikin HTML akwai head, sannan muna da body, then ka tabbatar kai arrangement mai kyau dai body ya muku opening and closing tag. To kamar yadda kuke gani wannan HTML kenan, a cikin shi akwai body akwai head. To haka abun yake tafiya kamar yadda mu ɗauki practical example jikin ɗan adam, kai ma kana da kai shine head kenan, kana da body kuma ɓangaren jiki daban. To head ɗin nan shi ma mai zaman kansa ne da shi da body ɗin kansu biyu. To a cikin head ɗin nan ana sa title wannan shine sunan page naka, amma ba zan ce zai display a waya ba, sai dai in kana aiki da computer zaka gan shi a saman browser na kan ta wurin icon din wurin sunan tab din zaka gani. Yanzu title kawai na saka my website, jidda dai na ce muku title din da zai fito a waya ba. To zamu zo, to yanzu ne a nan zamu fara aikin. Wannan abun da na nuna muku shine practical arrangement na HTML kenan daga farko yadda zaka fara shi from scratch. Idan ka bude app din da zai kawo ma komai a daidai, amma to na muku haka ne domin ku gane kan abu. A cikin HTML din wannan shine abun da muke aiki da shi kenan. A cikin shi akwai head da body. A cikin HTML akwai head, a cikin head kuma mun saka title, to body ba mu sa komai ba. Yanzu abun da zamu je na gaba shine kai tsaye zamu yi saving file din. Zamu zo zaka taɓa dot uku na saman nan, ka taɓa save. To sai ka je sai ka create new folder don kar ka samu matsala abubuwan ka. Na saka HTML course, to sai ka save. So in kai creating folder zaka bude HTML course din, wannan shine folder, sai ka taɓa wannan icon din na kasa, za ka gani file.txt, sai ka mai da shi index.html ko kuma duk sunan da kasa zaka yi samu don saka my site.html. To wannan .html da kasa sunan shi zai baka damar saving shi. Yanzu mun preview na shi ba mu sa komai ba. To HTML tags suna da yawa gaskiya, bari mu fara kamar mu fara da kai tab, in kai h1, to my website, wannan h1 din nan nufin shi header 1 kenan.
h1 din yana nan da yawa, shader din suna nan da yawa. Akwai h2, my website, h3, my website, h4, my website. Kun ga dai yadda suka display, h1 ya fi h2 girma, h2 ya fi h3, h3 ya fi h4. To haka da su display kenan, suna da yawa gaskiya har zuwa h6. To na ɗauki hudun ne don mu yi abun already lokaci kun gane. To sai bayan nan za mu iya sa paragraph shine kowa dai ko a rubutu kasan paragraph. Yanzu kamar mun gwada sa da website is very awesome and interesting. So copy wannan. Mun samu content da yawa da kun gane yanzu. Mun kawai mu samu content da yawa ne. Sauran pasting wannan abin sosai. Kun gani wannan shine paragraph ɗin mu kenan. Bari ƙara wani abubuwa. Yawa. Wannan shine paragraph ɗin. Kun ga paragraph ɗin kenan. Ko a rubutu da kasan paragraph, wannan shine ake P tag ɗin. P tag ɗin yana nan. Akwai tags da yawa HTML gaskiya. Zamu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. Amma insha Allah a bidiyon mu ne kan gane inda zamu tsaya. Insha Allah sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba. Mun gode da kallon bidiyon mu.